IXTV online yi subscribe ka danna kararrawa kuma kai share muna gaba da muku da tarihin samudawa kashi na biyu bayan da taguwar nan ta bayyana gare su sai ta ci gaba da rayuwa tare da su ta ci gaba da shanye ruwa yau ta ba su nono da madara washe gari kuma su sai amfani da ruwa haka ta ci gaba da amfani tana rayuwa a tare da su wasu mutane kalilan suka fara cewa lalle wannan al'amari gaskiya ne har rana na wasu daga cikin suka fara ba da gaskiya ga Annabi sallallahu alaihi salatu wasalam kwanaki kalilan sai taguwan nan ta aihu yanzu sun zama bi kenan suna yawo kowa yana kallo a cikin su sai fafa garin ya zau ya rubu kashi biyu wasu suna mika wuya wasu kuma suna karetawa masu girman kai da taurin kai a cikin su sai suka fara cewa kai ko ba za mu ci gaba da rayuwa irin wannan ba yau a ce waira kuma ta shanye ruwa gobe kuma mun za mu amfani da shi mun fa samu takura a kai kuma sannan gashi ya kure mu kuma yana ta samu ya fara samun magoya baya har al'amarin ya kasance wata rana kowa ya sabice ya koma bayan sa kuma mun san ba kan gaskiya yake ba mu mun san wannan sihiri ne a cikin su sai suka fara tunani wasu mutum biyu ya samu goyen bayan wasu mutum tara a cikin su akwai wani babban shedani shaki a cikin su mai suna Qaddaru bin Qurafu bin Zalik shine ya zama ya jagoranci wannan mutane biyun ya samu wasu mutum bakwai suka zama su tara suka ce lalle sai sun yuna bakan taguwan nan rannan sai suka yi kwanto suka yi fako daidai inda take fitowa daga dutsen da ya fashe ta fito suna fitowa kawai sai suka fara mata suka rika saranta suka rika sukanta suka rika dukanta suka mata ta andanci kaca kaca nan da nan raƙuman nan tayi kuka tayi wadanta ishara da ya gudu ga abinda ake mata dan ya koma ya gudu ya haura kan dutse ya waigo ya gidda ake yi da mahaifiyarsa ya tsaya kan dutsen yana kallon su yayi kuka so uku sannan sai gangara kan dutsen ya tafi wannan al'amari fa ya shiga cikin gari fa cewa gashi an kashe taguwan nan bayan sun kashe ta kuma sai suka yi wata datta suka ɗebo nama suka rarraba shi kace kace duk gari ana ta suya gari ya cika da kanshi Annabi Salihu ya fito ya ga irin ta'addanci da suka yi ya fashe da kuka ya kira su ya tsawata musu ya musu magana ce to ga abin da nake jiwo muku girman kanku da kwakwalan tambayar kun kawo ayar da ta fi karfin ku to yanzu ya rage muku kwana uku ku ji dadin rayuwar ku sai su Qaddar suka nemi su kashe shi ma to nan da nan sai Allah ya bashi umarni da cewa ce su bar gari shi da dukkan magoyansa rana ta farko fuskar kowa yana tashi sai ta zama yelo rana ta biyu fuskar kowa ta zama ja rana ta uku ta zama baka da daddare sun shiga bacci sai azaba ta sauko nan da nan gari ya fara girgiza nan da nan aka wata tsawa garin yana girgiza ya fara girgiza kasa gidajen su suka fara rurushewa suka fara littarewa suka fara rushewa dukkanin karfin gine-ginen su nan cikin duwatsu da suke ganin ba abin da zai same su gidaje sai rushewa suke suna kallo suna ihu suna kiran a cece su a cece su nan da nan sai Allah ya yi sa wani mala'ika ya musu tsawa guda daya duk girman nasu kawo nasu dai suka fafashe zukatan su suka tsinke sai ga sun fadi sun durkusa akan guyoyin su dukkan su matattu gidajen su duk ya zubo akan su duk ya ruruso akan su to wannan shine karshen girman kai da taurin kai na mutanen samudawa wanda yake kasance suna amfani alfahari da gine-ginen su kafin ka ce kwana daya kwana biyu gidajen su duk sun zama kufayi duk garin ya rushe ya zama sai tarin duwatsu can daya nan daya kamar kai ba a yi wasu gidaje a wajen ba duk sun zama gibi duk sun wurgaje garin yana nan kimanin kilomita 380 daga inda Madina take a yanzu wata rana manzon Allah ya zo wuce da mutanansa ya ga garin ya sunkuyi da kansa ya wuce ya ce dukkanin wanda ya zo wannan wajen ya wuce da wuri kada ma ya saurara a wajen saboda azaba ce ta suka abu ruwan da yake wajen yanzu ake kiran shi Dead Sea babu ko kifaye ko kwari ba sa girma ba sa rayuwa a cikin wannan ruwan waje ya lalace ya riga ya zama cewa kufayi wannan shine karshen samudawa da Allah ya ambace su a cikin alqur'ani yace wal samudal ladina jabu sahara bil wad sanan da kakannin su adawa wanda Allah yace alamtar kaifa bil ad bi ramadatil imad wadannan al'ummai guda biyu sun zama tarihi a duniya kuma duk sauran manyan addinai na duniya kamar su Judaism Buddhism
Hinduism da kuma ma Christianity ba addinin da ya magana akan wannan al'ummai guda biyu na Adawa da Samudawa da annabawan su wato annabi Hud alaihi salatu wassalam da annabi Salih alaihi salatu wassalam sai alqur'ani kadai shine ya magana akan su hakan sai sa shakku a cikin zukatan wasu mutane cewa ai waɗannan mutane kusan zamanin su ma da ake fada almara ne ba yi su a duniya ba amma kuma kwanan nan subhanallahi kwanan nan sai turawa suka gano wani gari daga cibiyar bincike ta Amurka wato NASA a ƙasa ta hanyar satellite aka sako aka rika bincike a wannan wurare sai ga shan fara tuno irin waɗannan gine-gine da alqur'ani ya fada kamar da ya kira su irin mazatil imad da dogayen filoli din sannan kuma walladina jabu sakar bilwat a cikin kwaruruka inda Allah ya fada cikin alqur'ani daidai da alqur'ani ya fada sai ga shi wannan bincike nasu ya gazgata aka rika bincike ana ganowa da su buraguzai da kuma sauran kasusuwan su Allahu akbar bayan kimanin shekara 3000 da shudewar zamanin su sai manzala sallallahu alaihi wasallam ya zo da bayanin sa cikin alqur'ani yau kuma gashi kimanin shekara 1442 da sauka alqur'ani sai gashi a sama da haka ma sai gashi kuma bincike na kimiya na zamani ya tabbatar da haka wannan bincike turani suka gano shi daga satellite na NASA kamar da na fada ta cibiyar bincike ta America domin ganin yadda wannan bincike ya kasance ku bi mai shiri na gaba wato tarihin samudawa kashi na 3